wato duba ga abun kunya na karshe kofi to already kai Jafar ina so ka dinga magana da sani cewar yan Najeriya already sun saka a zargi cewar wannan mutumin ta karkashin kasa ko kabal ko mutanensa ana aika ma wani abu ina gaya ma wannan gaskiya ai Allah yana gani ni saboda ni da haka ji da ni ina faɗa ne akan gaskiya akan amana akan rayuwata na sadaukar da rayuwata dan kasan nan dan mutuncin kasan nan saboda an wayi gari albashin da za a biya ma'aikata a federal gamman 70% sai an ci bashi gwamnati ba ta da kuɗin albashin ma'aikata ba wani aiki ba ana cin bashi kuma kuɗin gwamnati ake ranta gwamnati yasa na fito na sadaukar da rayuwata kai kuma kana attacking ina sadaukar da rayuwata akan talaka kai kuma ka fito kana attacking dina honorable shi yasa muka baka dama ka zo kai bayanin nan so ka fahimta bulama abinda muke so ya fahimta wallahi akwai tambayoyin da ya kamata a ce mun yi masa kuma akwai kurakurai da muka gani a cikin takardun da ka kawo amma saboda muna so mu baka fili ka baje gaskiyar da kake tunanin kana da ita akan kuma ba wanda ya ce ba a ai ka faɗi kuskure mu da takardar da ka gani ana ai ba ni na kirkire ta ba edita an akwai wata tambaya kaga ai wato daman wannan kidi ne ce da ba har kwaikwaya ta nai ina a takardar wannan kwaikwaya bula mu kwaikwaya ne wannan cewa ake a bincike a takardar kwaikwaya ne ce an sata ba ai ko a ta kwamitin da aka kwaikwaya ne in kwaikwaya ne ya da tana an kama ni ina so ai ka san honorable dan sauke ka san abu ɗaya da editor ina gani da kai duka a malam kai fa bidiyo kadai ka saki ka gudu bidiyo kadai ka saki kuma bidiyon nan kana da sayyancin ta ka gudu domin ni ko na saki ta ka duban gudu ba ban gudu ba ko ina ban ji da Allah kar mu shiga da editor ba ki dawo kan magana ba da immunity honorable kana ji na honorable Najeriya ce fa. Dan ya hakuri honorable kana ji na. Abin da an yi ka nuna, kai abin da aka yi fa, abin da aka yi ka nuna amma ke wanda aka nemi a nemi rayuwa ka gudu. Wato abin nan Kazaure mun gayyace ka ne dan ba wai dan mu tozarta ka ba, ka fahimta? Ba dan mu yi musu ba. Wallahi idan da ba na so in kaurace shirin yau. Ka fahimta? Saboda I have nothing ban da wani abu akan ka wallahi. Abin da muke magana ɗan jaridar haƙƙi ne a kai